ya kamata ka yarda da shi ko ka abota da shi a rayuwarka. Ya kai ɗan uwa mafucin hankali da tunani, ka gane cewa duk mutumin da za ka yarda da shi ko ka abota da shi to ya kasance mai tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, ya kasance mai cika alkawari, ya kasance mai ladabi da girmama manya, ya kasance mai haƙuri da tawadu, mai faɗar gaskiya duk dacinta, mai son addini da tausasa harshe yayin magana da mutane. Wani baiti yana cewa ba in safaita au khalalta khillan fa fi rahmani faj'al man tu'akhi. Idan za ka yarda da mutum ko ka abota da shi to ka abota da shi don Allah ba don wani ba. Kar ka kuskura kwaɗayi ya ruɗe ka ka je ka yarda da wani mutum don arzikinsa ko kuɗinsa ko wani abin hannunsa. Duk wanda ya yarda wacce ba don Allah ba to lallai wannan shirme ce, kuma a ƙarshe zai yi nadama. Allah ya sa mu dace, amin. A ƙarshe muna so ku danna mana subscribe a wannan tashar tamu ta Sautul Hikima TV domin samun irin waɗannan bidiyos wanda za su dinga nishaɗantar da ku da yi muku nasiha dangane da abubuwan da suka ɗan shige muku duhu. Ku kasance tare da mu a wannan tashar ta Sautul Hikima TV.